Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wani zama kashi na 11. Ita kuwa Zainab hankalinta ya kwanta sosai yanzu. Tunda Fatima ta bar mata miji tana yin yadda ta so da shi, ta gama samun Usman a tafin hannunta. Don haka yanzu burinta na gaba shine kawai Fatima da 'ya'yanta su bar gidan da daina ganin su. Ta bace ita da yaranta da kuma wanda za ta haifa a gaba. Don haka ta ci gaba da biye-biyenta. Amma duk inda ta je amsa ɗaya ake bata. Fatima ba za ta bar gidan ba. Bata sare ba dai tana ta gwadawa. Ta sake yi wa Fatima kullum da ta yi a baya, wanda za ta tsani zaman gida take fita waje. Amma Saf bata ga alamin ya kama ta ba. Abin ya bata mamaki sosai. Sannan ta yi mata wanda za ta dinga warin jaba. Ta yi da aikin bokan sosai. Amma ta so ta yi nan ma aikin ya ci. Ta yi mata wanda za ta saka mata jinya mai tsanani. Shi ma ya ki tasiri. Tun daga nan fa ta bazama take ta ɓarnatar da kuɗinta. Tana yawo kusufa. Amma sama sirrinta ya ƙi kama Fatima. Ta sha barbaɗa mata abubuwa a cikin abinci, da wanda take barbaɗa mata a ƙofar ɗaki ta taka, amma a banza. Ƙarshe dai sai haƙura ta daina yi mata, domin ta tabbatar ba zai kama ta ɗin ba. Tun daga lokacin kuma ta fara shakkar Fatima. Haka kawai take yi mata kwarjini. Sai ta bada ƙaimi wajen yi wa shi Usman ɗin. Wata rana tana kicin tana girki da rana ne wajen ƙarfe 2. Usman ya dawo gida saboda kansa da yake ciwo zai ci abinci ya sha magani ya kwanta ya huta. Tun kafin ya dawo ya kira ta ya ce a yi girki da shi saboda na rana bai saba ci a gida ba. Sai suke yin iya cikin su. Da yake ta goya kiɗa a wayar ta sau bata ji shigowar motarsa ba. Ta gama zuba nashi a kula. Wadar shinkafa ce ta yi da miya. Da daidai lokacin da ya ƙaraso kicin ɗin ya tsaya yana kallon ta. Bai kai ga magana ba ya ga ta ciro ta leda a rigarta. Ta buɗe ta barbaɗa wani gari a kulan da miya take ciki. Ta gama ta juya da cokali, ta mayar da abin rigarta, ta ɗauki kuloli, ta juya gaban ta yi mummunan faɗuwa. Ganin Usman ɗin a tsaye, saura kaɗan ta zubar da kulolin. Da rawar murya ta ce, baban Mu'azzu lafiya, tun ya kai ya tsaya a nan. Alamun rashin gaskiya ƙarara ya bayyana a fuskarta. Hakan ya tabbatar masa wannan abin da ta zuba a miya na cutarwa ne. Cikin sakanni ya shawara da zuciyarsa. Shin ya nuna mata ya gani ya gaskiya ta ko kuma ya fara bin takunta sannan a hankali har ya fahimta. Shawarar ƙarshen ya ɗauka, ba zai nuna mata ya gani ba domin ya kama ta da hujja mai ƙarfi a nan gaba. Ya mata murmushi yana ɗaga gyararci, ya dai madam, na kamar rikici ko na tsorata ki ne. Ta sauki ajiyar zuciya a fili, tunda a tunaninta bai ga abin da take gudu ba ta ce, wallahi tsorata ne, kawai sai juwa ne na ga mutum a gabana. Dama da ya tsoracin kike malama, ka wani ta yake kaiwa. Ya rike mata kula ɗaya, tana rike da ɗaya suka shige ɗakinsa. Ya zauna yana dafe kansa da ya tsananta masa ciwo. Ta koma ta ɗauko faranti da jog ɗin zoɓon da ta yi haɗe-haɗenta a ciki tun safe ta saka a firji. Ta buɗe wainar za ta fara zuba masa, ya yamutsa fuska ya ce, wai waina kika yi? Mana na ga kana so. Ai ko yau sun bana jin zan iya ci. To me za ka ci? Me yasa ba za ka ci ba? Miyar fa ta yi daɗi sosai. Ai bana sha'awar ci da miyar yau. Ya kai hannu ya ɗauki gayan wainar ya fara ci da bismillah. Amma gayan wainar ka mai lau? Babu komai ki zuba ki ciki, kina zaune da yunwa. Ni yayi na ci. Na zata yanzu kika gama girkin ko? Yanzu na gama amma ina ci ne na zuba na ci da ƙuli-ƙuli. Ni ma a saka min ƙulantin. Ai ya ƙare, ka daure dai ka ci da miyar, wallahi ta yi daɗi. Kuma dan kai fa na yi. Ta ƙarasa magana a shagwaɓe domin ta ɗauki hankalinsa. Allah bana jin ci da miya. Bari na ji ko Fatima tana da ƙulan. Ya ɗauki waya ya kira Fatima. Ta ɗauka yana cewa, akwai ƙuli-ƙuli ina son cin waina da shi. Akwai bara a daka maka. Suna zaune ta shigo da dakakken ƙuli. Ta ajiye masa ta yi masa sanin da zuwa ta fita. Zainab ta shaƙa sosai. Ta ɓata rai ya kamar bai lura da ita ba. Ya gama ci ya sha ruwa ya sha magani ya tashi zai shige ɗaki. Ta ce, kuma shi ma zoɓon ba za ka sha ba? Ki sha kawai bari na kwanta. Bai jira cewa ta bai shige ɗakin. Ta ji wani baƙin ciki ya turnike ta. Kamar ta kurma ihu. Domin da wanda ta zuba a zoɓon da na miya gaba ɗaya kayan 40,000 ne. Shi kenan sun tafi a banza? Sai da ta share ƙwallon takaici sannan ta bar ɗakin. Ba tare da ta kwashe abincin ba, wai ko idan ya tashi daga baccin zai yi sha'awar ci da miyar. Ta shiga kicin ta zuba tata domin ƙarya ta yi masa bata ci ba. Ta zauna tana ci tana zagin sa na wannan asarar da ya ja mata. Da daddare sai ya jefa gaba cin abincin nata. Yana ta tunani da nazari mai ta zuba masa abinci. Shin guba ce za ta kashe shi ko kuma mallake shi take so ta yi? A waje ya ci abinci sai ya ce mata gidan abokinsa suka kai ziyara ya ci a can. Washe gari girkin Fatima ne sai kira ta ya ce mata kar ta kai masa abinci ɗakinsa sai ya dawo za ta kai.
kuma ta kula da abincin. Idan da dama ma ta kai ɗakinta da ajiye. Ta bi umarninsa tana ta mamakin dalilin. Tun daga ranar kuma bai sake cin abincin Zainab ba. Tun yana yi mata hanya har da ta gane akwai matsala. Ta zaune da shi tana kuka take tambayar su dalili ya ce mata babu komai yanayi ne kawai. Duk sai ta firgita ta fara zargin kanta da tunanin ko dai ya gane tana yi masa barbaɗe. Wata rana Fatima da yaran duka sun tafi gidansu Usman ɗin sun wani a can. Shi kuma ya dawo da rana ya shiga ɗakin Zainab ya gabata nan. Sai ya zaton tana ɗakin gadon. Ya ƙarasa nan ma ya gabata nan kamar an ce ya leƙa ta windo. Kawai ya ganta a bayan ɗakin tana tattula ƙasa a rami. Da alamu dai wani abin ta binne. Gaban sa ya faɗi ya fita da sauri ya zagaya bayan. Daidai lokacin da take tattaka waje da ta gama tonawa. Ta firgita da ganin sa ta fara ‘yan kame ya ce, Zainab, me kike ana? Ta fara sosa kai ta ce, babu komai, dama duba zan yi ne ko a share ki. Ta faɗa ne kawai ba da da tabbacin zai yarda ba. Saboda yadda ta ga ɓacin rai ƙara a fuskarsa, ta san zai wuya idan ba zarginta yake yi ba. Wannan wajen da ke tattakawa fa, me ya faru a wajen? Gabanta ya faɗi ta ce, babu komai fa. Zainab, me yake ɓoye min? Da sauri ta ce, babu komai wallahi ban ɓoye maka komai ba. Me kika binne a ramin nan? Ta dafe kirji ta ce, rami kuma? Zargi na kake? Zargin ki nake yi. Ki tona ramin nan yanzu ki ciro tare da bayanin abin da kika binne. Wallahi ban binne komai ba. To ki tona na gani. Sai ta fara kuka ta ce, wai me kake nufi ne zargi na kake yi? Yayi sake ya ɗauki sandar da take wajen. Wacce ya tabbatar da ita ta tona ramin. Ya fara tona wajen. Sai da ya nisa ya ga wata ƙaramar butar ƙarfe. Ya ce wata da bismillah zuciyarsa tana bugawa. Idan kuwa Zainab mutuwar tsaye ta gumi sai yanko mata yake yi. Ya kai hannu zai buɗe butar da sauri ta ce, kar ka buɗe, don Allah kar ka buɗe wallahi ba a buɗewa. Ya mata kafirin kallo, ya buɗe burkun butar. Ai kuwa wani bakin hayaƙi ya turnike su da wajen gaba ɗaya. Ga kuma wani wari na tashin hankali wanda ba su taɓa jin irinsa ba. Ita dai Zainab ta yi nasarar barin wajen a guje. Shi kuwa Usman kasancewa ya fi shaƙa, da ya tashi sai jiri ya kwashe shi ya faɗi a wajen kamar matacce. Sosai Zainab ta shiga tashin hankali. Tana son koma ta ga halin da Usman yake ciki, tana son taimakon sa ya tashi, amma tana jin tsoro da fargaba kar ita ma ta faɗi. Tunda dai kashedi ne aka yi mata cewa ba a buɗe butar nan, kuma idan wani ya ganka lokacin da kake aiwatar da aikin, wato binnewar aiki ya lalace. Shi yasa ma take ta ajiyarta har sai yau din da ta ga babu kowa a gidan. San ba ta yi zaton zai dawo a daidai wannan lokaci ba. Ɗakinta ta shiga ta leƙa ta windo, ta gan shi yashi a wajen. Ta ɗebo ruwa ta watsa masa ta windon. Sai ko ya farfaɗo. Ya yunƙura ya tashi zaune yana rarraba ido cikin firgici. Babu hayaƙin yanzu, babu warin. Sai butar da ke gefe babu komai a ciki. Tamkar ba a taɓa zuba mata komai ba. Ya tashi tsaye yana ganin abu kamar a mafarki ko wata almara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya furta a hankali yana kallon jikinsa da wajen baki ɗaya. Kirjinsa ya dinga dokawa da ƙarfi yana kuma gaskata lallai ta tabbata. Zainab asiri take yi masa, kuma dai ya ce tsafi, don wannan abu da ya faru ya firgita shi sosai. Zainab da take leƙensa ta windo, tana ganin ya bar wajen ta san ɗakinta zai shigo. Don haka ta koma falo ta zauna ta natsu gabanta yana ta faɗuwa. Saboda bata san kalar hukuncin da zai yanke mata ba. Ita dai ko mene zai yi mata muddin ba zai sake ta ba, to da sauki. Ta yi soyayya da maza da dama, wanda bata ma san adadinsa ba. Ta auri wasu mazan a baya. Amma bata taɓa jin wani kalar so mai ƙarfi irin wanda take yi wa Usman a kansu ba. Gashi ta haifi yara har biyu, ba ta son ta rabu da su. Sannan idan ta rabu da su, ba ta da tabbacin za ta samu gidan da za a samu komai yadda take so, kamar wannan ɗin. Tana cikin wannan tunanin ya shigo ɗakin da sallama. Ta kasa amsawa domin ko buɗe baki ma ta kasa. Yana mu kujera ya zauna shi ma a sunye yake. Ga kuma tsoronta da ya shiga zuciyarsa ya zauna lokaci ɗaya. Ina yara? Ya tambaye ta ba tare da ya kalle ta ba. Ban ɗauko su ba daga gidan mama. Da yake har yanzu tana zuwa Islamiyyar, kuma da su take tafiya sai ta ajiye su a can. Ranar da ta so ta huta kuma sai ta bar su a can. Sai da yamma mama ta aiko a kawo su. Zainab, wannan buta daga ina? Bugun zuciyarta ya tsananta ta ce, ta tsari ce aka bani. Tsari da gani. Ta share hawaye ta ce, miyagu, maganin miyagu ne a ciki. Ni na ce miki miyagu suna bibiya ta ki samu min magani? Ta ce, ba kai na samo ba nawa ne. Ina yawan mafarkin su ne, kuma ɗan rashin lafiya da nake yi ma duk su ne. Oke, shi kuma maganin da kika zuba mini kwanaki a cikin miyar waina fa, shi na menene? Gabanta ya faɗi domin nan take ta tuna. Ashe shi yasa ya ce miyar da zoɓon? Kenan ya gane ya kyale ta? Ta fara inda kafin ta ce, wace miyar waina kuma? Ranar da kika yi waina da miya,
Na tarar da ke a kicin kin ciwo leda daga rigarki kika barbaɗa a cikin miya. Ta fara kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri wallahi ba cutar da kai zan yi ba, ban taɓa cutar ka ba. Da me kika saka mini? Ta yi shiru tana tunanin abin da za ta ce. Da ƙarfi ya ce, tambayar ki nake yi, me kika saka mini? Oke, kashe ni kika soyi ko? Me na miki zaki kashe ni? Ta fara girgiza kai tana kuka ta ce, wallahi ba kashe ka zan yi ba, akan me zan kashe wanda nake so? Akan me zan kashe uban yara na ina son ka Usman, son ka ne ma ya ja komai. Ita so kamar zai dake ta ya ce, me kika zuba mini? Idan na sake tambaye ki biki faɗa mini gaskiya ba a bakin aurenki. Ta kalle shi a razane. Ƙwarai kuwa, ni ba yaro bane ba, kuma da kin san da hankali na. Da haka idan kika mini ƙarya zan gane. Kuma ko ma ban gane ba, tunda kin san ki a ranki kin san ƙarya ce ba gaskiya ba, kira kin sa kuke na. Ta fashe da kuka ta ce, kaka yanke hukunci cikin fushi, kaga da yara a tsakaninmu. Uban me kike aikatawa? Ki ware mini komai ko ki kwana a gidanku. Ta sake rushewa da kuka ta ce, wallahi tallahi Usman ba kashe ka zan yi ba maganin mallaka ne. A ina kika karɓo? Bayani zaki min tiryan. A wajen malami ne, wasu kuma wajen boka. Na mallaka ne kawai da kuma janye hankalinka akan Fatima. Da mu dinga kafin auren mu ma ina yi, amma wallahi ban taɓa yin wanda zai cutar da kai ba. Kirjinsa ya dinga bugawa ya ce, dama ke mushrika ce? Ta girgiza kai ta ce, sharin shedan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dama ba son ki nake yi ba, da asiri kika cusa min soyayyar ki? Wallahi kana so na. Har sai da ka fara zuwa ka ce kana so na sannan na yi maka, kuma dan ka aure ni na yi. Sannan ai gaba ta kai ka tun daga auren nan yayi albarka har da arzikin yara. Yayi shiru kansa ya kulle, ya rasa takamaiman abin da ya kamata ya yi mata. Ya kalle ta ya ce, idan kin cuce ni ban yafe miki ba. Ya tashi zai fita, ta tashi da sauri tana cewa, dan girma Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba ba zan sake yi ba insha Allah. Ya je ya mata mugun kallo ya ce, kenan kin san Allah da girmansa, amma kika tsallake kika je wajen waninsa, din ya miki abin da Allah bai yi miki ba ko? Zai fita a raunin ta sake cewa, yanzu menene matsayina? Sai na yi tunani, amma kafin na dawo ki haɗa kayan ki waje guda, domin sayar da ta yiwu. Daga haka ya fice daga gidan, ita kuma ta zauna ta dasa sabon kuka, domin yau ranar kukan ce a gare ta. A ƙofar gida ya zauna jiki a mace, ya rasa ma me ya kamata yi. Kenan dai yanzu akwai sihiri a jikinsa? Ya fara tunanin shi kuwa menene ba yi wa Zainab wanda yasa ta yanke kai shi wajen boka. Hayya tunaninsa bai tuno komai ba, sai tsantsar son zuciyarta kawai. Ya tashi ya koma gidan ya ɗauki mota, ba don ya san inda zai je ba. Sai da ya hau kan titi ya ji gidan iyayensa ya dace ya je. Da haka ya ƙara gudu ba kamar da farko da yake tafiya a silo ba. Yana shiga ya ga su Fatima suna shirin tafiya gida. Yadda ya shiga a sanye ya kuma fuska babu walwala, sai da Fatima ta fahimci akwai matsala a tare da shi. Ko kuma dai ba shi da lafiya. Ta kawar da kai bata kula shi ba. Haka ita ma Umma bayan gaisuwarsa da ta amsa, ta kawar da kai daga gare shi. Saboda yau ɗin Fatima da Hassana sun hore mata komai na irin yadda rayuwar gidan take gudana. Bayan ta gama yi musu ƙorafin yadda Usman ɗin ya daina yi musu hidima. Da fara cewa ta Fatima ba za ta koma gidan ba, ta yi zamanta a nan tare da yaran. A bar musu gidan shi da matar Gol ɗin da ya zaɓa. Amma Fatima ta nuna kar a yi haka, saboda baya cikin hayyacinsa. Ta fara faɗa mata tana zargin Zainab ba haka ta bar shi ba. Umman ta gatse ta da faɗin, ki yayi haka, kina da shaida ne? Na ga baki da namiji, zai iya aikata fin hakan ma, kuma garo yake babu boka babu mala. Fatima ta yi shiru, tunda dai da gaske ba a shaidar su. Kar ma ta zurfafa allura ta tono garma. Ita ma a gane wanda ta yi a baya. Nasiha da ban haƙuri sosai Umman ta yi mata. Suna shirin tafiya sai gashi ya zo. Jikinsa ya sake yin sanyi ganin Umma ta bagarar da shi, sai ma cewa da take, to Fati sai da safe, ki ƙara haƙuri. Usman ya ce, kamar ya sai da safe, su jira ni na mayar da su, ga mota sa hau babur. Umma ta ce, kai ka kawo su? Ko ka manta da motar ka bar su suka zo a babur ɗin? Shi kenan. Umma ta ce ku jira shi. Suka zazzauna a tsakar gida. Ya san ko yadda kai ya kasa magana sai hawaye da ya sauko masa. Gaban Umma ya faɗi ta ce, kai, lafiya ko me ya faru ko mutuwa akai? Umma, ku yafe ni. Ban sani ba kowane laifi ne muku. Allah ya jarabce ni da auren mushrika. Yau Allah ne ya da kwana na a gaba. Umma ta dafe kirji ta ce, me ya faru? Ya zayyana mata komai tun daga farko har fiye gaskiya da Zainab ɗin ta yi. Ya ɗora da faɗin, ni yanzu ba ni da lafiya. Tunda dai akwai sihiri a jikina, ya zan yi na warware ina cikin matsala. Umma ta dinga salati, jikinta ya sanyi ta ce, ai zama za ku yi duka babanku ya dawo, shi zai faɗi yadda za a yi. Ta fara yi masa faɗa akan wasa da ibada da sakaci da azakar, domin ta san shi yasa abin ya yi tasiri a jikinsa cikin sauƙi. Jikinsa ya ƙara yin sanyi, nadama ta kama shi.
Ita kuwa Zainab san ba ta da niyyar haɗa kayan. Jikinta yana rawa ta kira mama ta kwashe komai ta sanar mata. Mama ta gigice ta dinga auna mata zagi kala-kala. Wai akan me za ta tauna kanta asiri? Cikin kuka Zainab ɗin ta ce, Mama cewa fa idan ban faɗa ba a bakin aure na. To auren me? Duk barazana yake ga nan zuwa gidan. Da sauri Zainab ɗin ta ce, a adon girman Allah kar ki zo. Dan zai iya dawowa kuma zai zargi wani abu muke kisawa. Lallai kin yi nisa Zainab. Anya shi ma bai miki barbaɗan ba kuwa? Ai shi kenan. Zainab ta kasa zaune ta kasa tsaye. Amma fa wannan halin tashin kan da take ciki. Bai hana ta cika plate da abinci ba, ta ci ta ƙoshi. Ta zauna tsoro tana cirin dawowarsa. Wa ya ga a cici. Da baban su Usman ya dawo bayan sun yi sallah magariba da isha'i sun ci abinci, aka juya masa komai da ya faru baba ya ce, Allah ƙadirin alamai ya sha'u. Na zargi haka tuntuni. Ba zargi akwai kulli akan yaran nan. Saboda wasu alamu da na gani a tare da shi. Amma saboda zato zunubi sai na shiru. Ina ta yi masa addu'a. To alhamdulillah tunda Allah ya bayyana komai. Allah ya daɗa tona asirin mara gaskiya ya kuma kare mu baki ɗaya. Kowa ya amsa da amin. Fatima tana ta share hawaye. Wani tsoron Allah ya shige ta sosai. Ashe Allah ya so ta da rahama da ya bata ikon tuba kuma ya rufa mata asiri har ta tuba asirinta bai toni ba. Tunani take yi, yanzu da ita Usman ya kama aka zo ake mata wannan tonon sirilan, da wani ido za ta kalli mahaifarsa, wanda suka ɗauke ta kamar su suka haife ta. Ta dinga jera hamdala a zuciyarta da kuma istighfari. Waya ya yi wa wani abokinsa wanda malami ne na addini kuma yana da Islamic Games, ya masa bayanin komai, ya ce gashi nan zuwa gida. Babu jimawa kuwa ya zo, ya ba da wani magani aka zuba a bokiti, aka zuba ruwan wanka, sannan ya karanta ayoyin karya sihiri. Ya raba ruwan biyu ya ce, Usman da Fatima su yi wanka da shi da bismillah. Shi ne ya fara yi ya gama ya fito ya zauna. Ita ma Fatima ta shiga. Cikin kankanin lokaci Usman ya fara jin ƙaiƙayi a ilayarin jikinsa. Tun yana daurewa har ya gagara ya fara sosa jikinsa. Malami yana ta lura da shi. Ita ma Fatima ta fito ta zauna, sai da ita bata ji ƙaiƙayin ba. Shi ko Usman zuwa lokacin ya fara rikicewa sai susa yake yi. Malam ya ce, to masha Allah, dama shi wannan ruwan magani na wanka ana yin sa ne don karya sihiri. In dai da sihiri a jikin mutum ko aljanu. Idan ya wanka da shi dole ƙaiƙayi zai buwaye shi. Sai da kaso mai yawa na ƙarfin abin zai ragu. Haka zai ta yi har zuwa ranar da idan ya ji bai ji ƙaiƙayin ba, tabbacin komai ya warware kenan. Don haka Usman ka daure. Ya ce da Fatima, wa Allah, ke biki ji ƙaiƙayin ba? Ba na jin komai sai nutsuwar zuciya. To alhamdulillah. To kun ga ita babu wani sihiri a tare da ita kenan. Amma ita ma da duka yaran za a ba su na rigakafi. Shi kuma zai ci gaba da yin wannan zuwa lokacin da zai warware, sai ya fara yi masa na rigakafi. Kowa jikinsa ya sanyi, saboda bayani sosai ya musu akan sihiri da tasirinsa ga wanda bai kama azzukar ba. Baba yi masa godiya sosai suka sallama akan gobe zai dawo. Usman ya kwanta cikin rashin nutsuwa, ƙaiƙayin ya tsagaita masa saura kaɗan. Umma ta ce, to ai sai ku tashi ku tafi ko? Ko sai ka ƙara hutawa? To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa, Assalamu alaikum.